ai sota akwai fatahi mamako alkawari inda ya ɗauka ko da ma an yada sa akwai mata shi muna da yakini wata ran sai ya cika kansa alkawarin kauna da ya banta mu shi muka ɗauka kun ji halitta kar ku ce yau dai mun daga murya don gobe ku ce mun sako shi zane akan jeran gina maganar yan hausa ku ɗauko shi farko da akwai karshen sa banda na Fatima ba kafin sa in ka ga dama ce abadiya ko dai baka ce azaliya farko Allah karshe Allah mai gani ya gano alawiya shi lamarin da ka sa imani sannan sai ka hada da yakini shi ya ka sanya ba ta zama ku faɗa mene muka saya gane duhu kuma ga wani haske hasken shi ne fa buya amma ne kuka ce ikiwani mai ladabi aka wa ihsani ina jaka jana kyale na san mai kai muni baba in kuna gaji na barka a sabgar shi ma ba zan manta ba an gina nafsu bisa wasu doka in ka kiyaye ka cire kanka kar da ku ce da akwai ta musamman a cikin zababbin sarki inda ba wai zabi na ba wato fasira da karki ko kun ce da akwai ni na ki kar ku zata yardar mu da sauki taurin kan mafi hadari ne in an yi batun madahura ko zaki ya ja da uwar mu sai mu mai sai dan bera uwar Allah ce a jikin mu tunda batula ce kudirin mu sun zarafi ba ma tsoronsa ayi ko mene ba komai mummunar magana ko zaki ko duka ne ku yi maimai amma mun da jan kunnen kula batula ku yi mana tsirko zafin kai je adana naka wata ran shi zai maka rana